الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي سيئكو أبو صديقكم قومي الله ينسى كبا مدامر تيغبا دكراتومو أولنا مسلحة ميتار البركة مسلحة سبيل الهدى أنا أقول قوان كاتري دمغرم من أقول الله تبارك وتعالى أبن دزام فدي الله سا البركة أجكينشي يو من أشرند شدة دوت ربيع الأول شكرا تدبو دري هدو دا 40 هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة وندي دي دا هدو دوت مقوم شاجو نشكرا دبو بي دا قوم شاك تفاس ميلادية من أتكي وانا سورة ميتار البركة ودا أجي ما سورة الأنبياء أساتن دي وجي من سيا أكام آية دا 20 ترى ومن يقول منهم كنت نزام داش من كان آية 20 تقص زام داش كان آية 29 من أربعة الله يسأل البركة أشكي من كراتو مي الله يجزي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقول منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. بيان منك إرنين دا ملائكو سكي أي إذا كتوب آية تبايا الله يقيا من قوسوا لين ملائكو الله يتي باين الله نيمو كرمون واند الله يدرج تدسو تو كما مكا تيوا للي للي كرمتن yado gara da cewa su mala'iku masu daraja ne ya dinga tsimai aje a cece shi babu wanda za a ceta a ayatar baya sai aka ce illa limanirtada sai wanda Allah ya yarda aikin shi idan kana so a cece ka sai kai aikin da Allah zai yarda shikenan ka shiga cikin wanda Allah zai bada izini a ma ceto amma bai yiwa kawai haka nan bakka aikin Allah bakka bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam domin annabi ya ce ya bar mana abubuwan da idan muka damke su ba zan mu tabbacewa ba kawai kace kana tsimin ceto a'a zaka yi aiki tukuru ta hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana sannan kuma in Allah ya sa kana ciki sai Allah ya sa a cece ka dan kowanne annabi ya gaya mana bai iya shiga aljanna da aikin shi sai da rahmat Allah sai da rahmat Allah kuma mun bada misalin mutanen da annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo da su domin su sha ruwan al-kautsar ranar kiyama idan an zo gurin da annabi zai dinga ba mu ruwa da hannun shi madaukaki muna sha ruwan da in ka sha shi ba kai ba ishirwa hal abada annabi zai zo da wasu mutane sai mala'iku su kauda su ce ya rasulullah ba mutanen ka bane wannan annabi ya ce ummati al-umma ta ne su ce wannan ba al-ummarka bane ai bayanka sun kirkiro abubuwa diyawa sun sa a cikin addinin nan sun jirkita shi abinda ba addini bane sun ce addini ne sun canza ba abinda ka bar musu akan ba abinda ka bar su bane akan shi suka yi annabi zai ce mine fasuhuqan suhuqa ne santa ba ni ba su ne santa to kenan Allah subhanahu wataala da yake gaya mana darajar mala'iku kuma ya gaya mana su wane ne za a iya ma ceto sai wanda Allah ya yarda da aikin shi sai Allah ya gaya mana su kansu mala'ikun tsoron Allah suke tsoro na mamaki kuma diyawa ne mala'iku mun ga hadisin da annabi ya ce sama ta yi nauyi kuma hukulaha ya cancanta ta yi nauyin saboda a sama babu taki ɗaya sai da wani mala'ika mai rabbihi sajida iya sujuda ga ubangijin shi ku duba yawansu kuma da mala'ikun da suke shiga kullun cikin baitul ma'mur can sama su huce kuma gobe su ne dubu na dubu saba'in haka ne ko
to irin wannan gasunan di yawa di yawa di yawa ne mala'iku kuma tsoran Allah wa hum min khashyati rabbihim Allah yace mene wa hum min khashyati rabbihim mushfiqun a dangane da tsoran Allah suke matuka bayi ne na kunfa yakun bayi ne wanda ba su saba ma Allah la ya'sul Allah ma amaruhu yaf'aluna ma yakumaru ba su saba ma Allah abinda ya umurce su kuma abinda yace su yi suke yi to amma duk da wannan gudu ba ayat da zan mu tashi sai Allah yace ni wa man yaqul minhum inni ilahun daga cikin mala'iku duk wanda yace shi ilahun Allah ne koda aka koi koda wani yace shi Allah ne wa man yaqul duk wanda ya faɗi wannan min dunihi wanda ba Allah ba fa dalika najzihi jahannam Allah yace za mu sakauta mishi da jahannama kadalika najzi zalimin haka muke sakauta ma miyagun iyam azzalimai wannan mala'iku ne Allah yake cewa duk wanda yace shi za a bauta ma ba Allah ba ga sake wuce to shi Allah subhanahu wataala kowane ne in ya gama shirka da shi to sai ya dandani ku da shi sai Allah ya azabtar da shi la malakum muqarrab ba wani mala'ika ba makusanci wala nabiyyu mursalun ko wani annabi wanda Allah ya aiko duk wanda ya saba ma Allah Allah zai karya mai baya jewa shi cikin wuta ku duba ku ga al'amari yanda yake idan aka fara daga mala'iku aka fara da annabawa ma'aika aka fara da aka je da annabawa kai mi zaka ce ɗan warhula ko kai mi zaka ce an kamna tsakuwa to ya ka gani kai saboda haka duk wanda ya da'awa a mushi bauta ko a mushi abinda sai mahaluk Allah ake ma to kamar ya ce shi ma Allah ne a bauta mushi an gane da kyau ko sai Allah ya ce mai gaba awalam yaral ladina kafaru amma sama shin waɗanda suka kafirta wai ba su gani annas samawati wal arda kanata ratqan ita sama samman nan da ƙasa kanata ratqan ada ratqan ce fa fataqana huma muka hudasu to menene ratqan malaman tafsiri sun yi fassara biyu akan wannan ratqan din bangare na farko suke cewa ai ratqan ana nihin babu abin da yake hutowa daga cikin su shukka bata hutowa daga ƙasa ruwa bai hutowa daga sama babu abinda za a iya kullowa daga cikin su sai Allah ya ce fa fataqna huma sai muka huhuda su aka bude hanyoyi domin fassara wajen gelke da kai anan wannan fassarar su ne manya wanda sun shiga ciki aka bude hanyoyi ƙasa take hudo tsirrai duk abinda ka shukka sai Allah ya mai albarka sai ya huto ka samu linki ba linki sama take zubo ruwa kuma ku duba wani irin hikima ta Ubangiji mun sha bayani a nan duk ruwan da ake yi a kowace shekara ruwan da yake shigowa daga sama zuwa ƙasa c'est la même quantité adadin ɗaya ne shine ya zubo bana shine ya zubo bara wajen nafsu adadin shine Allah yake zubo mu a duniya kowace shekara hadisi ibn Abbas annan mutum zai tambaya yace to me yasa wani wuri ake bari me yasa wani wuri kuma ake ambaliya inundation ruwan ya ci su to Allah fa'alu ne lima yurid me aikata abinda ya ga dama ne ruwan ne ake kauda shi wannan azuba ma ƙasa kaza wannan azuba ma gonakan suwa ne wannan azuba ma ƙasa kaza wani bi a cikin ruwan ma za a zuba ruwan a cikin teku amma nafsul adad shine zai zubo kowace shekara wani wuri kuma Allah ya hana su a iba su ruwan kuma ga wani wuri an zuba musu iya ta banna kun ji fassara ta farko fassara ta biyu suka ce ana nihin ratakan a damke suke da samai da kasan wannan gaba daya kana ta ratakan ai mulassaba suna damke fafaddana ruwa sai muka yi budi a tare da su wannan kuma ya biyo bayan wata
a science geographe sun kawo su bayani cewa akwai wani system da ake cewa wanda akai a duniya tunda in ka duba lissani akan geography zaka ga shekara miliyar biyar da suka huce suka ce babu duniya a shekara miliyar hudu da rabi ne aka samu duniya sai suka nuna cewa ai da sama da ƙasa a damke suke sai suka bude aka kawo wannan system da big bang in ku duba ku yi research da kyau big bang za ku ji bayanin shi da yawa yanda suka fadi suka ce a damke suke sai aka samu wata force wani ƙarfi ya shiga tsakanin su ya bude su sai ƙasa ta yi ƙasa wannan duk bai saba ma ba wannan fasara ta biyu da ƙasa ta yi ƙasa sai suka wargaje suka rarrabu ta watso aka samu kontinan da ruwa a tsakaninsu kuma duk abu wanda yake tare da su a lokacin duk mai ƙarfi ne ya ƙasa da gurin da ke da kwai oxygen sai ya samu jazzaba shi ne attraction terrestre sai ƙasa ta janyo shi yanzu wannan in ka sake shi kwaduwa zai yi amma akwai wani tsawo na sama na sarari idan ka je ka huce in ka sake shi tsayawa zai yi wurin babu yanayi bai tafiya babu ja amma in wannan babu shi to duk irin wani abu suka yi bayanin shi da yawa za ka ga kamar sun bi wannan aya domin duka mafi yawan sabon idaman karatun musulunci ne suke karanta su kirkiro su ce kaza kaza da sauransu duka wannan abubuwan akwai shi a musulunci buga ba misalin wanda ya samu an kahuta mace ce take yin iya da take yin gida afon bayan shekara da shekaru shekara dubu da wani abu da mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi research sayan sabon ya samo cewa ashe a tautau mace ce take yin gida ba namiji ba ya zo ya gaya ma wani musulmi ya ce wa mutum annabi ya gaya mu inda Allah ya ce kamar matsalin an kabo tattahadat baita kamar an kabo ce da gida ya mace take yin gida duk irin wani abubuwan akwai su a musulunci to kaga wannan system din nasu na buɗe duniya system din gundwana ake ce mai daga research din wanda ya da fari wani ne a ƙauyen India ya samu wujen ana ce mai gundwana ya yi research din da kyau ya bada kuma abun ya zo kamar ya biyo fassarar wannan kana ta rata kan fafattakna ruwa Allah ya sa iska a ciki sai ta buɗe sama ta tsaya sama ƙasa ta yi ƙasa fassara ta biyu kenan dukkan fassara dai tana nuna cewa Allah bai iko ne a bisa dukkan kone domin suna nuna cewa su a bayanin da suka yi kamun sama ta abu wani gajimare ne da iska yake gangamuwa yake damke da sama to shi ne yau da gobe koma ƙasa aka huda yi ƙasa shi kuma wannan ta yi sama abin da yawa ne an gane ko sai Allah ya ce mine wala'arna min alma'i kulla shayin hayi na wala yuminu kana tarata kan a da suna tamke fafatakna huma muka bude su waje alna min alma'i kulla shayin hayi muka sanya rayuwa komi daga ruwa ka duba abin da Allah ya ce ba rayuwar komi daga ruwa afala yu'minun yanzu ba su yin imani su koma ga Allah subhanahu wataala rayuwar komi daga ruwa Allah subhanahu wataala ya sa idan ka duba zaka ga a dan adam dukiyar na jikin mutum dukiyar biyu filitsaini na cikin gangar jikinmu duka ruwa ne haka mutanen likita suka faɗi biyu daga cikin uku duka ruwa ne ɗaya daga cikin uku a jikin mutum shi kaɗai ne za a samu nama da gashi da menene da ƙashi da menene kuma kamar wata jijiya amma biyu cikin uku duka ruwa ne wace alna min almani kulli shay'in hayy rayuwa komi daga cikin ruwa take lokacin da aka watso sama ta yau ƙasa ta yau ƙasa sama ta wuce mafi yawan ruwayen da suke nan gurin Allah ya huhuda kuma bisa ya bisa ɗin ma ko'ina yanzu nan in kai gini sai ka iske ba ruwa ne a huhude yanzu wani abin bai sa mu yi imani da Allah musallin dai Allah ya fiko na abu sadukan komi sai Allah ya ce waje Allah fil ardi ya'alna fil ardi rawasiya an tamida bikum na'am waje'alna biha sijadan subulan la'allahum yahtadun ja'alna fil ardi rawasiya sannan muka sa rawasiyan an ce rukun kamar kusa gimshikai
aka jajjefa su fil arda a bisa kasa dan kar ta yi galgaza ta jujjuya ta yi doro ta yi kaza ta yi minene ta kakka da mutane ta yi ba iya zama a bisan ta ta zaman to kamar sabur mugon ko ina musu yake sai Allah ya daddace ta da ya daddane ta da kasa ar-rawasi shine ake cewa at-tawabi matabbata aka daddane ta da dusi duwatsu sannan ita kasar wannan idan ka duba tarihin ta zaka bi abun al'ajabi annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana dangane da saman ruwa yace a kasan muta yake kuma muta a kasan ruwa yanzu duk inda kake a duniya can kasa hantakar ta kasa muta ce gusa muta ne muke tabalai shi yasa zaka ga wani bi akwai duwatsu masu amma muta da ake cewa volcano za a samu siririyar kofa tun daga can hantakar kasar ta huto ta dinga watsa wuta sama volcano din nan kuma inda ke da kai manyan shi a kilo 50 yake kashe dabbobi zafin shi in yi ware dutse mai amma muta kaga wuta kuma a cikin ruwa tana hutowa tana balayi waye sai wannan wuta a cikin ruwa kuma takin mutuwa to duk wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala sai Allah ya ce mi walarna fiha fijalan subulan la'allakum la'allahum yahtadun waj'alna fil ardi rawasiya haka muka sa matabbata sune tawabita a bisa huskar kasa an tamida bikum dan katta karkata da girgiza ta lalace waj'alna fiha fijajan sannan muka sanya hanyoyi subulan hanyoyi fassara fijajan ce hanya kala-kala ga tanan la'allahum yahtadun dan su shiri in za su gari daga wani gari zuwa wani gari yahtadun din wannan na shiriya kamar ka huta daga nan za ka maradi ai baka huta baka yi nan arewa ko kenan sai ka shiru ka ba hanyar maradi ga tanan gure shine yahtadun din wannan anan Allah subhanahu wataala da ya ga dama sai ya hana mu hanyoyi na ko ina amma Allah ya sanya mu hanyoyi a sama da kasa hanyoyi a sama shine inda Allah yake cewa was-sama'i dhatil hubuk was-sama'i dhatil hubuk Allah yace ina rantsuwa da sama amma abuciyar hanyoyi yanzu nan hanyoyi ke da kai tewa a tare da mu ko magana da zan yi misali kai kaji da mutum biyu suna magana ta sai ta bi wata hanya ta je kunnanka ta ka sai ta bi wata hanya ta zo kunne na in suka cikaro a hanya sai kowa da shi kowa abin da kowa yace hanyoyi kenan ya ishe ku misali yanda jirage suke yawo a sararin sama wannan ya bi hanya kaza ya bi altitude da kaza da yana bisa wata parallel da minene duka tsare-tsaren wannan kuma ga hanyoyi na kasa wanda Allah subhanahu wataala ya sanya ya tsara abin shi tsaf la ilaha illallah sai mi gaba waja'alna samaa'a sataqan mahfuza cewa waja'alna samaa'a saqafan yace muka sanya sama rufi waye taba ganin turmuwa wanda za ta yi shekara dubunne bata wato ba to ga tanan farshi albasara karratayn yankalibu ilayhi albasara hal tara min futur thumma arji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir Allah yake cewa duba ka gani kaga wata koha ka taba ji a ce a kasa kaza sama ta yanke ta fado babu sake kunkuma ganin naka zai komo kaskantacce bai samu abin da yake nema saboda kana nema kaga wata koha gini ne wanda Allah ya yi shi ya tsaida shi kalma ce ta kun kai zaman to sai zaman shikin magana ta kai kalma ce ta kun fayakun zaman to sai zaman to daga ƙasa zuwa sama nan da yin shekara 500 ko kaurin sama ta farko ta yin shekara 500 daga sama ta farko zuwa sama ta biyu ta yin shekara 500 kaurin sama ta biyu ta yin shekara 500 haka yadda har zuwa sama ta bakwai daga sama ta bakwai za a shiga sarari fili ne wanda yake shine ya tahi ila masha Allah sannan kuma sai a iske teku ruwa ne a can sama a tahi tahiya wanda take ita ce tukwana a iske al'arshin ubangiji wa kana arshu al'arshu wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al'arsh Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci sammai da kasai takadirin kwana shida
kuma ya daidaituwa wadda daidaita da shi a wasu al'arshi. Wa kana hukumu wa sanu amala. Kun ji yadda Allah ya ce ko? Al'arshin nashi gadon shi, gadon shi na iko ko kursi ɗin kujerar shi ta Allah tana bisa ruwa, a bisa ruwa ne yake. Kuma shi ne saƙaf rihi na aljannatul firdaus. Subhanallah. Yanzu ka ɗauki ba ka zuba shi haka ya tsaya nan. Iko ne bisa iko, iko ne wa idza ra'aita thumma ra'aita. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan. To irin wannan abubuwan ne zuciyar mu da kwakwalwar mu ba ta iya lissafowa. Abin ya huce hankalin mu. Kawai mu yi imani da Allah. Abin da yace zai yi mu tabbatar da ya iya. Kwakwalwar mu ba ta iya daukan wani abu. To haka al'amari yake. Sai Allah ya ce, waje Allah sama'a saƙafan mahafuzan. Rufi ne abin kiyayewa. Allah ya kiyaye shi babu wanda isa ya rotsa shi. Kamun zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka hurtumo aljani daga sama, sai da duniya ta fara ɗaya tsubu da suke aiki da aljannu, sai ɗaya ya hau ɗaya su sauraro mala'iku na sama ta farko me suke cewa. Tukurrai ne ko? Allah ke yi. Sai ɗaya ya gaya ma ɗaya su zo su gaya ma boka mai aiki da aljannu. In ya samu gaskiya ɗaya ya faɗi a duniya, sai ya ƙara ƙarya goma ko ɗari ko kaza da sauransu. Yaya ne ake su fusko abubuwan? Allah subhanahu wa ta'ala in ya so abu sai ya kira Jibril. Daga Allah ya kira Jibril, sai mala'ikun sama ta bakwai su faɗi su somi don tsoro. Kal aje wani abu ne za ya faru. Sai Allah ya ma Jibril wahayi. In Jibril ya sauko, sai mala'iku na sama ta bakwai su ce, ma za ƙala rabbuna, mai ubangijinmu ya ce. Sai ya gaya musu. Sai mala'iku sama ta shida su ji magana hayaniya. Ya su tambaye su, ma za ƙala rabbuna, mai ubangijinmu ya ce. Ya su gaya musu har a zo sama ta farko. A nan su kuma sai su saurara. To lokacin da za a ayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga nan aka kiyaye. Aka tsare sama busu isa ba su je su jiyo abin da ake ballanta na su zo su waɗi. Su da kansu suke faɗi, wa inna lamasna sama'a fa wajadna sama'a fa wajadnaha mul'at harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman sun shaɗi sama ya ce ɗaya muka suka ce ya muka same ta an cika ta da dokokin tsoro. Security an tsare. Har daga wasu ya ce wa inna la nadri a sharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Na ku mu sani ba wai wani sharri ne Allah yake so ya zubo a ƙasa ake ɓoyewa kan wanda ya sani, ko ku Allah so ne yake su shiryu. Allah ya tsare gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare musu iya hawa sama balle su sato zance su zo su gaya ma koka. Kuma Allah ya halicci tarmamu saboda abubuwa guda nawa? Zinatul kawakib. Inna zayyana sama'a dunya bi zinatin kawakib. Allah ya ce mun adanta sama ta duniya da adan tauraro. Tauraro ado ne, yanzu misali in ka huta inda ba haske da yawa. In kaɗa kanka sun fito kin wannan, masha Allah tabarakallah, abin zai baka al'ajabi baka farin ciki. Ka kalli kutulu ga sunan baka san ba iya nisan su, kuma sun haskaka duniya. Wane ne ya sai wannan kun ba Allah ba? Wa yuhwan min kulli shaytanin marid. Kuma kiyayewa bindiga ce, bom ce ga dukkan wani shaytani mai taurin kai. Iya hawa za a harbo shi da su. Su kome su lalace su zubo su haukace su yi ta tahiya su faɗa banɗaki su faɗa ramuna. Shi yasa Annabi ya ta koya mu addu'a ta komi. In zaka shiga banɗaki ga addu'ar da zaka waɗi, ga ƙafar da zaka shiga da ita, ka shiga da ƙafar hagun, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ina neman tsari da kai Allah ka tsare ni aljannin nan. Ka gani in zaka huto ka huto da ƙafar dama ka ce kufranak, ina neman gafara ka ya Allah saboda na daɗe ban yi ambatanka ba banɗaki.
in zaka shiga gida ga yadda zakai in zaka huta da gida ga yadda zakai in zaka shiga masallaci ga addu'arka in zaka huta sannan kuma ana akwai wani bayani ya kamata mutane su gane ba zuwa zakai ba kofa banda aiki ba an ce ba da kauka shiga da kawal hagu ba zuwa zakai ba kofa banda aiki kana dile da wuce kauce kawal hagu ne ka dauka wani ya sai kai kace bi wanda yake kofa banda aiki nan da koi zai yi da yake kenan kamun ka shiga musulmi kamun ya taima banda aiki yayi sai ya san kawal hukunci zai ta fara shiga in masallaci ne kamun ya zo ma yayi sai ya san kawal damun zai ta fara shiga dukkan wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'in da zamu yi la yasma'una ila al malaa'ila 'alayhi wa yaqbuna min kulli janib ba zan ja aljannin nan mu muje mu an ayatina daga ayoyin ubangiji kaga sun bujirce mutane duk da wannan abubuwan da aka faɗi sun bujirce sun ki komawa ga Allah sai Allah ya ce bi wa huwal ladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kulluhu fi falakin yasbahun ku duba hailan wata halitta ta ubangiji subhanahu wata'ala wa huwal ladhi khalaqa al-layla wan-nahara Allah shine ya halicci dare da yini sannan wa shamsa wal qamara da kaskon rana wal qamara da wata kullun fi falakin yasbahun kowanne yana kan hanyar shi yana tafiya kowanne akan hanyar shi yake daban yana tafiya basu taba ganwa ba ba a taba cewa ba rana da wata an cafke ba a taba yi ba kuma ba a yi ba Allah yake ce mana a cikin surat yasin la shamsu yanbaghi la an tudrika al qamara وكلهم في فلك يسبحون kowannen su yana kan hanyar shi yana tafiya daban-daban la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara da a ce rana zata riski wata wallal layl sabiqun nahar aida dare ya riga yi yini da auni ya zama aks wa kullu fi falakin yasbahun kowanne yana falakin shi to menene ake yin kusufi da kusuf kurwazuman ne haka ne za a huce ne sai ai aikata ridi a can ake bi in za a yi kurwazuman sai aikata ridi ɗaya musu ɗaya haka an yi kurwazuman shi ne kawai ake ranar da kamu ba cafkewa ba ce ake kurwazuman ne za ku yi ɗaya a sama ɗaya a ƙasa sai ɗan kare kuma ya yi wuce shi ke nan kullum kowanne Allah ta yi a kan hanyar shi yake kowanne a kan hanyar shi yake wa huwa alladhi khalaqa al-layla Allah shi ne ya halicci dare duhu Allah ya halicce shi idan kana tsoron kana ganin cewa ka shiga cikin duhu ka cika ranka ba babbaka kai abin da kaga dama ka saba ma Allah innal ladhi khalaqa al-layla yarak wannan wanda ya halicci duhun yana ganin ka baka gani in kana tsakaban da ka duhun Allah ya sa mai haske go ga kana to kaga ni kuma ni'ima ce ashe da ake in dare zai zo ake zo mu da shi da kadan kadan da kadan kadan in sahiya suka zo halautu su da kadan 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 har rana ta bude da kawai guf ɗaya ake yi kuma ayi guf ɗaya duhu ai ka san da an ga akwai matsala ko sannan hatta ga ido le patone patone din da suke gani a cikin ido abubuwan ido da yake gani su akwai wasu a tsaitsaye suke wanda suke ganin rana wasu a kwance-kwance suke wani masu ganin duhu in a lokacin duhu ya zo maka yanzu muna ga cikin haske guk duhu ya zo sai sai ka jima kamun ka fara kamun yi wa'annan su koma wannan su fito wannan duka Allah ya yi su subhanallah ai shi mutum ka ɗauke shi mashin ce wadda take ita ce ga ta nan bai akmaliha mashin ce cikakka wadda take ita ce halittar shi duhu Allah ya yi wannan hara Allah ya halicci yini hallo shi ma halittar shi ya yi sannan kuma shi yake shigar da duhu cikin yini daren kuma wani lokaci ya shigar da dare cikin ya shigar da yinin cikin dare kamar wannan lokacin namu ne yanzu yini ne ɗan kaɗan dare ne yake yawa dare ne yake yawa ya kamata masallatai duk a duba lokacin sallah daga ya huce tsawonka ɗaya to ya shiga lokacin la'asar ta shiga ƙarfe 3:25 zuwa da 30 tuni la'asar ta shiga kuma yayyen aikin da Allah yake so as-salatu ala waqtiha ahabbul
الأعمال إلى الله الصلاة على وقتها هي أيكن الله يكسو صلى على الوقتين تنفرقوا أمان دك إنو كتاب وجه بينك كاشي بالرغوي الوقتين النبي كاكي صلى كبا مختاري واني كاكي صلى شيكو أيزين كدو وجن كاري يقول الدنيا شي بالرغوي ياكما دا أدوبة أجنزا الله شي يفني أجكين القرآن يولج الليل في النهار يولج النار في الليل Allah shi yake shigar da yini cikin dare ya shigar da dare cikin yini wani lokaci dare yake da yawa yinin kadan cikin rani cikin da cikin sanyi cikin rani kuma yini ne mai yawa dare dan kadan ne da kafin ta an tashi an fahimta da kyau ko sai Allah ya ce kuma washamsa wal qamara shine ya halitta mu kaskon rana kuma ya halitta mu kaskon wata duka kuma duka da fa'idar da suke duka hasken rana mun yi bayanin shi a karatun shekarun wancan satin ne ko yanda yake sa cholesterol na jikin mutum yake maida shi vitamin D na ƙarfin kashi ƙarfin kashi kashin ka yi ƙarfi ka dinga tafiya yaron da bai shan rana zaka ga duk jikin shi ya motsi bai da ƙarfin kashi sai wata cuta da ake cewa lean da larabci ta kama shi ya zama mu bai da ƙarfi bai iya ƙarfin komai amma mai shan rana yana da vitamin D تمام كلهم في فلك يسبحون درانا da wata Allah yace kowanne yana cikin hanyar shi yana tafiya babu wanda yake cakkuwa da wani sai bi gaba wa ma da anna li basharin min qablika al khulid afa in minta fa hum al khalidun annabi sallallahu alaihi wa sallama sai suke cewa aisha irin da rabbasu bihi raibal manun a bar shi kawai mawaki ne madan jirgin shirye ya daya da al azaba azaba da yake da ake mishi da sauran su ya mutu shikenan in ya mutu ai bai yi da magada babu wanda zai ci gaba da addinin babu wanda zai kiran da yake yayi dai ya tafi shikenan ya kare ya ai afkar ne ya tattan baya bayan shi ya yanke bai yi da zuriya babu dan shi wanda zai dauki da'awar tauhidi kunji sharrin da suka bullo kuma daga sharrin da suka bullo wai baya wanda zai dauki da'awar tauhidi su musan ba addinin nan shi Allah da kanshi yake tare da shi shi Allah yace inna nahnazzalna dhikra wa inna lahu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun mu ne muka sabko wannan alqur'ani inji Allah yace mu za mu tsare shi saboda haka ba gado bane a ba gado bane kai ne kawai ina ɗan gidanmu kan ya roshe ko ma gidan naku akan karkar yake dole kai wai sai an girmama gidanku dole ka tsaya ka bi sunnar annabi addinin nan kaki kaso tahiyya zai yi kuma lokacin ka ne za ka yi ka tahiyya ka abinda kai za a ma lissani shi Allah ba ruwan shi da gidanku babu ruwan shi da gidanku ko mun karabarka da daukaka ku Allah ba kun yi ko ba shine magana tunda annabi yace ya Fatima ku dubi ya kama sunan diye shi yace ya Fatima bint Muhammad yace Fatima diyan Muhammad yace salimi min mali ma shi'it ki tambaye ni daga dukiyata abinda nake da arayina iya inna bakin baki la abni anki min Allah shay'a wannan iya miki komai a gurin Allah to ku duba ni ya kenan kai jagal baka san ba inda zaka mutu ko san ba ya zamu yi da ni da kai da ke da kai da kowa ko mu san ba yaushe zamu mutu ko mu san ba wace irin mutuwa zamu yi haka dinga tashin karahanci ya kamata kenan ko a dinga addu'a wannan wanda annabi yake Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala din ya Allah mai yawan caccanza zuciya ka tabbatar da zuciya ta akan addinin ka in mutu akan addinin ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب kadin yawa addu'a cewa ya ubangijin mu kada ka karkatar da zakatun mu bayan ka shirye mu ya Allah dan kai ne mai kyauta Allah sa mu cika da imani da suke gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallama wannan magana sai Allah ya maida musu martani sai Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al khuld ai tun gabanin ka babu mutumin da muka sa ma dawama ko akwai wanda aka ce har yanzu bai mutu ba ya dawama wa ma ja'alna li basharin min qablika al khuld
babu mutumin da muka sa ma dawoma tun gabanin ka ya rasulullah sai Allah ya ce afa innita fahumul kharibun yanzu kai in ka mutu su kuma dawoma mu ne yana inda ka je kin zuwa za su yi sannan kuma suke cewa babu wanda zai ci gaba shi wannan wanda yake kullu sharrin inna shani aka huwa al-abta inna adainaka al-kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shani aka huwa al-abtar wannan makin naka da yake kulla ma sharri shine me yake kin baya babu inda za inna shani aka huwa al-abtar an fahimta da kyau ko inna adainaka al-kawthar mu ne muka baka kyauta da yawa ya rasulullah wa salli li rabbika wanhar kai salla ga ubangijinka ka kama hannunka in za ka yi salla na'am eh aka malamai suka fassara wanhar na'am fassara ta biyu wanhar ka soki layyarka na'am fassara ta farko wasu malamai suka ce wanhar ka kama hannunka na'am inna shani'aka huwa al-abtar wannan makin naka shine mai yakekken baya to kenan kowa mutuwa zai yi akwai ran da bata mutuwa kullu nafsin da'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal-khayri fitna wa ilayna turja'un Allah subhanahu wa ta'ala yace ku sani kullu nafsin da'iqatul maut dukkan rai kowane ne in dai rai gare ka to sai ka dinda mutuwa nan sai ka mutu wallahi mutuwa za ka yi kowa mutuwa zai kullu nafsin da'iqatul maut magana ta kare an buga hakan sannan a wata aya Allah yake ce mana mi innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun innaka mayyitun lalle kai muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutuwa za kai wa innahum mayyitun kuma lalle su ma mutuwa za su kowa sai ya mutu thumma innakum yawmal qiyamati kuma ku duka gaba daya ranar kiyama inda rabbukum tahtasimun za a gama ku gaba daya ranar raskwana eh ayi bayani yawma tubla sarair ranar tonan asiri kowa ya kawo bayanin shi to ka gani kenan babu wanda zai daga gaba ya ce shi ba ya mutuwa ayoyi diyawa diyawa sun nuna mana lalle lalle mutuwa za mu yi wa inna ma tuwafuna ujurakum yawmal qiyama kuma a cika muku ladan ku wanda suka yi aikin kirki ranar qiyama sai Allah ya ce faman zuhziha an nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur kun ji bayani inda yake wanda suka samu faus babban rabo faman zuhziha an nar wanda aka kakkauce shi daga shiga wuta aka kakkauce shi bai shiga ba wa udkhila aljannata aka sashi aljannaka wannan faqad fas ya samu babbarabu ya shiga nan ne kada yake da goy hurd da goma al-abada domin za a yanka mutuwa a yanka ta gaba ɗaya mutum mu da su ganta ɗan aljanna su ganta wata hikima ce ita ma wadda kwakwallo ka bata iya dauka annabi ce za a janyo mutuwa kamar rago a ce ma ɗan mutu kun san wannan ce mutuwa ce a ce ma yin aljanna kun san wanda su ce mun san ta mutuwa ce sai a yanka ta a gabansu a ce ma yan aljanna khuludun bila maut a ce ma yan mutu khuludun bila maut dawwama babu mutuwa shi kenan babu mutuwa kenan a nan duniya akwai mutuwa dan kowa sai ya kare kowa sai ya mutu kullu man alaiha kullu man alaiha fa ni zai saura saura kowa sai ya mutu kawai sai ka shirya yaya zaka mutu ta wani hali zaka iske ubangijinka kawai ka shirya amma mutuwan nan sai ka mutu ya ishe ka misali wanda yake kirikiri in an goku ba a mutu ba a garin ku ba a mutu ba an goku a mutu ko wani a gidansu ma akwai wanda ya mutu ko
kuma in kai shedan yana yaudarar ka yana ga baka isa ba mutuwa sai na girma sai na yi aure sai na yi kudi sai na sayi mota fam ila voiture argent FBA sai na gama wannan abubuwan duba a kasan ka babu wani wanda yake kanene naka ya mutu a kasan wasu ta ake FBA sai an yi fam ila voiture kasan fam mala to haka al'amari yake da yaya dukkan mutuwa tsarki sannan kowa ya shirya yaya zai iske ubangijin shi ita ce kawai magana sai Allah ya ce banda mutuwa za mu jarabce ku bi sharri wal khairi da sharri da alkhairi fitna jarabta ta fitna malumai wasu malumai suka ce alkhairin wannan ana nufin ni'ima domin ni'ima jarabta ce in aka Allah ya baka ni'ima dan ya ga yaya zaka sarrafa ta ne zaka yi yanda Allah yake so koko ba koko girman kai zaka yi kai banna wasu malumai suka ce alkhairin wannan anan ni'ima sharrin kuma suka ce musiba kun san ni'ima fitina ce shi musiba fitina ce dukkan su fitina ce amma wanda ake gani daga an ce fitina sai a ga bangaren sharri to ni'imar ma fitina ce don akwai hadisin da talaka zai akwai talakokin da sai sun talakawan da sai sun shiga cikin aljanna kusan shekara 40 wasu masu kudin suna baya ana lissafa musu biye da yalwiyo shekara 40 daga ina ta zo ina ta shiga shekara 40 kana cikin aljanna su ba su iya shigowa ba ai fitina ce wanda take ita ce wasu malamai suka ce alkhairin din nan da ake nihi ana nihin al'afiya lahiya domin lahiya alkhairi ce wanda take ita ce in kana so ka san lahiya alkhairi ce ka je likita ka je ziyarar likita ka bi gado-gado pavion ka leka ka ga marasa lahiya ka je gidan mahaukata ka leka ka ga ya suke ka ga mutum ne da kunnan shi irin naka idan shi kana da iya da hancin shi da bakin shi iya abinci kana abinci amma gashi ne yana cikin wani muyacin hali kai ku lahiyar kalau sai ka san lalle Allah ya maka ne suka ce sharrin ana nihin rashin lahiya wasu bangare kuma na uku suka ce a'a alkhairi din wannan ana nihin halak abubuwa na halak a sharri din wannan kuma ana nihin abubuwa na haram ان الحلال بين وان الحرام بين وبينهما امور مشتبهات halak abayyana take ka ci abin da aka ce halak abubuwan da kai duka na halak ne ko ku ka shiga gonal Allah ala wa inna likulli malikin bima wa inna hima Allah maharib ko wanda sarki yana da inda yake yaye gonan shi inda Allah ya kiyaye shine abin da ya haramta ka shiga ka ci iyaka ka shiga inda Allah ya haramta ko ku baka shiga ba wannan fasara guda uku ita ce ba malaman tafsiri suka ma al-sharr wal-khair na farko suka ce ni'ima ce da musiba na biyu suka ce a lahiya ce da rashin lahiya na uku suka ce a al-halalu wal-haram shine wala nabulu wannakum wala nabluwannakum wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wannan kuma wata irin jarabta ce za mu jarabce ku inji Allah ya ce wala nabluwannakum jarabta ce ita dai duniya jarabta ce kala-kala da alkhairi da sharri fitna wannan ita ce ayyukan mu kawo nan ba ayyukan da Allah mu ya kawo ya mai da maka ayi tace ba fasara gurin bace sai Allah ya ce mi wa ilaina turja'un gare mu za ku komo gabaki daya gare mu za ku komo shine muka yi bayanin cewa kowa sai ya mutu kowa sai ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya ce mi wa idara kafurta idan suka ganka ya rasulullah in yattakhidunaka illa huzwa ba komai ba suke kama ka sai dai dan izgili ka
kawai suke ma ka wuce a ce daskar mursalu kai ba ma'aiki ba ne sun jeje shi sun wasa mai diddigi sun wasa mai haƙoran shi sun wasa mai sun jejeje shi sun mai kaza sun izgili kala kala saboda haka dole mai da'awa kuma ya samu izgili ya dosono daga mai shugaban da'awa wanda ya shi ne Muhammadu irin izgilin da aka mishi dole kai ma sai amma izgili sai kai hakuri saboda haka usulul talata malami usulul talata yace abubuwan nan talojin nan guda hudu dole ka san su al ilmu shine kai ilimi ilimin kuma ka san Allah da manzon shi da ilimin da zai sa ga shari'a da musulunci kenan ba kowane ilimi ba dan ka san haƙƙin Allah kaga dau haƙƙin Allah ka ba wani abu halu kuma kai aiki da shi abu na biyu in kai ilimin kai aiki da shi na uku kai kira zuwa ga ilimin kai kira zuwa ga ilimin na hudu shine kai hakuri akan cutar da zama dan sai an cuce ka wanda ba su rashin guri guda wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr gaba daya a guri guda an fahimta da kyau ko sai yace wa idha ra'aka alladhina kafaru wadanda suka kafirta kodi wasu suka ganka in yattakhidunaka illa hutuwa suna kama ka da izgili ne kawai menene suke cewa a hada alladhi yadhkuru alihatakum shin wannan shine yake ambatan iyayen gidan naku bi su'i fasar yadhkuru alihatakum yani yu'ibu alihatakum shine yake aibanta iyayen gidan naku wannan shine yake aibanta wannan allolin naku shine yake aibanta su wai shine wannan a wannan magana me ake nufi wai kamar ka ga shi wai shine yake kaza kenan akwai walhakanci ga shi kanshi an fahimta ko akwai walhakanci cewa shine yake aibanta iyayen gida allolin wannan manyan manyan allolin nasu suno ne gasilata da husa da manata da hubulul a'la manyan manyan kuma kan komi da gumke shi kuma can yace wala ta zarruna ali haka kuma la ta zarruna wala ta zarruna ali ta kun wala ta zarruna uddan wala suwa'an wala yahusa wa yuqa wa nasra wakada qadru kathira kun ji manyan manyan kuma kan kada ku bar iyayen gidan ku su za ku dinga bauta ma wala ta zarruna uddan da wuddu da suwa'a da yahusa da yuqa da nasra kada ku daina bautar su za ku bauta ma ya za a ce Allah ɗaya ne ajhal alhali hada ilahu wahida ya za a ce Allah ɗaya ne duka wannan allolin inna hada la shay'un jab wannan abun al'ajabi ne to in Allah yana makka wa zai tsare yan madina in yana madina wa zai tsare yan jidda su a fahimta su haka suka fahimta kusan Allah ba wama qadarullaha wama qadarullaha qadari da qalu ma anzalallahu ala basharin wama qadarullaha bis qaddara ba Allah haqqa qadarihi matakal qadar ikon shi eh ta canza bata canza ba haka dai na'am eh a ka san akwai wacce wama qadarullaha haqqa qadari abinda Allah ya kaddara shi zai kaddara eh wannan duk abinda Allah ya yi haka ne ne wama tashauna illa an yasha Allah ba abinda kuke so ba zai afku sai abinda Allah ya yake so zai abu wannan haka ne amma fassarar wannan aye wama qadarullahu haqqa qadari ka gurai bu su girma ba Allah daukaka darajar shi matakan darajar shi haka ake ne ba can ba ko kai ta idan halkala kulli shay bi qadar an gane ko sai Allah yace wannan suke cewa wai wannan yadhkur bi su yana ambata saboda ai can annabi ibrahim aicha suka yi sabina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu ibrahim lokacin da suka huta suka bar shi zai kalkashe gumakan nasu aicha aka yi mun shi wani fatan wani saurayi yadhkuruhum yana aibanta su an da wannan wanda ake ce ma ibrahim da aka ce a kawo shi hannun siya suke mai su ma a irin wannan maganar ce a an da fa'alta hada bi alihatina ya ibrahim to kun shi irin abu wai cha suke gumshe ba muna zuwa cha
suke wai kai da hankalinka Ibrahim kai ne kuma wannan wai da sai a ce irin wannan ta manya sai kamar shaddan ne yace inni la kuma min nasi ai gargadin ku nike gargadi ne ni ne gargadi ne to irin wannan abubuwan ne an fahimta ko wa hum bi dhikri rahman su kuma da ambatan ar-rahman Allah hum kafirun sun kafirce ba su ambatan ar-rahman Allah subhanahu wa ta'ala wannan ya biyo bayan cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kal abuta ma kowa sai Allah sai suka ji kuma yana cewa ya rahman sai suka ce yawwa shi ma bi gare ga Allahu ga ar-rahman wanne ne kuma ar-rahman din mu kun ba rahman ne yamma ba muka sani shi ko rahman ne yamma kun san wane ne shine musailamatul kazza wannan wanda bayan hutawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma annabi latir ce shi ma annabi ne shine rahmanul yamma su shi kadai suka sani wanda yace ai kasa ta muce ta mu biyu ka rike ta ka rike tawa Allah ya aiko ka Allah ya aiko ni ni ina nan kai kana can gurin yace min musailama rasulullah ila muhammad rasulullah annabi ya bada amsa yace min muhammad rasulullah ila musailamatul kaza makaryaci kawai aslim taslim ka muslim ta kawai ka kubutar da kanka kun gani a musulunci ana so in kai anna ka mun shiga musulunci ko a cikin musulunci kuma ka samu kai wani babban abu na kirki a cikin musulunci annabi ya nema tun a rayuwar shi wa zai je kashe musulma saboda yayi da'awar shi annabi ne shi kuma annabi muhammadu shine cika makin annabawa shugaban ma'aika sai bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam kun san waye kashe shi wannan wanda ya kashe hamza da ya musulun da ya kyautata musulunci shi shi ya je kashe musulma za a tashi ranar kiyama da hamza da wahashi gabaɗaya ayi gabar raina a shiga aljanna sahabi ne ya yarda da annabi ya amshi musulunci a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa har kullun ana tarihin annabawa tarihin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi kar kai garajen la'antar mutum sai ka ji ƙarshen shi al-islam yajib ma qabla musulunci ya shafi abin da yake tun gabanin shi sai ka ji ƙarshen mutumin ya mutu a musulunci koko ya mutu a kafirci a wannan ne tukwana zai kai dan hukunci akan shi su ba su san kowa ba wai sai rahmanul yamama sai wannan musailamatul kadda sai suka ce to shi ma ai yana kiran Allahu kuma yana kiran ar-rahman sai Allah ya ba su amsa yake cewa qulilu allahu wadur rahman ayyamma tadau falaw lasma al-husna wala tajhar bi salatika wala تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا الله سبحانه وتعالى يجي توقيا مسو قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ويكرا الله كوكما الرحمن ايام من تدعو دوون دكو يكرا kai ba su ba banda Allahu da Ar-Rahman din ma falahul asmaul husna iya da wasu sunayen ma tsarkakaku Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim aslan suna gumya tarara iya da sunayen ma wasu banda wannan amma dai shine kullun shi daya ne kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad sai Allah yace mine bi dhikri rahman hum kafirun khuliqa al-insanu min ajaz na'am sa'urukum ayati fala tasta'jilun Allah yace gaba da cewa khuliqa al-insanu min ajal an halicci irin nan nan mutum min ajal daga ajal ajalin kin wannan iya da fasara gurbin biyu a gurbin malaman tafsir wasu malamai suka ce ai gaggawa ita ce ajal kin wannan saboda mutum gaugawa gare shi komi gaugawa yake innal insana la sharra istijali du'a wa inda khair zaga yana gaugawa addu'a ta sharri akan shi gaugawa gare Allah yake ce mana wayasta'jilunaka bil adab zaka ga suna gaugawa a zo a kawo azaba a kawo azaba kaji mutum wai dinga gaugawa a kawo azaba wai har wani wai suka ce Allahumma in kana hada wallahu wa in qalu Allahumma in kana hada huwa al-haqq min indika fa amdir alayna hijaratan minas fa amdir alayna hijaratan minas samaa'i وما كان الله ليعذبهم وما كان الله معذبهم وما
suke cewa wa yasta'jilu Allahumma in kana hada huwa al-haqqu min indik ya Allah wai kin wannan abun da gaske ne daga wurinka fa amtir alaina hijaratan min as-sama kamu ruwan duwal wasu daga sama a ragalga sama kai shi magana wata ajala ta gaugawa kawai karogi da cewa suka yi Allah din dai gaskiya ce Allah ka shirye da mu bai ba ya Allah in wannan abun da suke fadi gaskiya ne ya Allah muna roƙonka ka shirye da mu zuwa wannan abu in ku ba gaskiya bane Allah kanka samu ciki amma ta suka yi wai fa amtar alaina hijaratan min as-sama irin wanda za su dau qur'ani ne su dora su dora su dora su karan su su dauka su cin musiba ta ka dawo kansu in ba wawanci ba da hauka rantsuwa za ka ce Allah in shiri in dai kai kake son wannan to Allah ka sani ba haka ba yi daidai to innal insana la sharra isti'jali du'a mutum mai gaugawar bala'i ne ya samu a kan shi wa qalu rabbuna ajjil lana jiddana qabla yawmil hisab suke cewa ya Allah a gaugauta mu mu rabu mu na azabar kamu ranar lisahin da annabi Muhammad yake fadi in har akwai shi to a kawo mu azabar tun yanzu mu gani to ajjala kin wannan malamai suka ce gaugawa ita ce ake ne sai Allah ya ce wama kana Allahu mu'adibahum wa anta fi Allah bai zamanto ba zai azabta su kai kana ciki Allah ya alƙawari ba zai halaka wannan al'umma bayan annabi ya mutu wama kana Allahu liyu'adibahum wa hum yastaghfirun Allah bai zamanto ba zai azabta su matukar suna istighfari astaghfirullah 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 kan ana ta istighfari Allah bai azabta da mu amma ma in an fara istighfari wama lahum Allah yu'adibahum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram wama kanu awliya in aka sadde daga ibada da komi to wannan kuma azaba za ta zo wannan fasara ta farko kenan fasara ta biyu wasu malumai suka ce al-ajala din wannan ba ana nihin gaugawa ba al-ajala din wannan ana nihin at-tin wa turab laka da tabo farkon halittar dan adam tunda ai Allah ta yi mene kulikal insan min ajal an halicci irin nan na mutum daga ajal laka daga laka aka halicci irin nan na mutum saboda sun yi istidlali sun dau hujja akan wannan ayoyi inda Allah yake cewa wa id qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin lokacin da ubangijinka yace ma malaiku zan halicci irin nan na mutum daga laka kenan tilkin wannan kulikal insanu minene na gurin ayata ce kulikal insanu min ajal kuma inni khaliqun basharan min tin kenan lakaci kunji da qur'ani ya fassara qur'ani ko kuma hailau qala asjud liman khalaqta tina yanzu shaydan da yake sujada Allah da ya tambaye shi me yasa nace kowa ya sujada ga annabi ga adam kai ka kiya sai a asjud liman khalaqta tina in yanzu yi sujada ga wanda ka halitta da laka kaga kenan farkon mutum din ne laka ne kuma Allah ya ce alladhi ahsana kulli shay'in khalqa wa bada'a khalqal insan min tin kun shi ayoyin da suka yi istidlali da shi a wannan tafsir na farko suka ce ba ajala ba dogawa ake ne a ana nihin laka saboda Allah ya ce ya halici irin nan na mutum daga laka kuma suka yi istidlali da wannan ayoyi khuliqal insanu min tin min ajal ko sa'urikum ayati fala tasta'jilun Allah ya ce zan gwada muku ayoyi na kala kala ku bar wata gaugawa sanurihim ayatina wata aya fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq yace sai mun gwada musu ayoyin a cikin sarari yanzu a cikin sarari da muka yi dan bayani wani dan kadan aya nawa muka gani jewa ga sunan na cikin sarari wa fi anfusikum kuma a cikin kanku a cikin kansu Allah ya ce ka dauki mutum ka kalle shi kawai ka san kai wannan da wanda yayi shi kuma wanda yayi shi ya isa har sai ya bayyana a gare ka cewa Allah da gaskiya ne Allah akwai shi Allah gaskiya ne Allah ya alƙawari sai ya gwada ayoyin wannan da kyau wa yaqulu mata na wa yaquluna mata hadha mu'arrin kuntum sadiqin suke cewa to mata hadha wa'd wa alƙawlin da tashi kiyama da kake cewa zai yaushe ne to ga yamu wace rana ne ba mu rabe hu eh ba mu rabe hu ne kombe
wani kiba sun wadi wata magana an ce akwai wani ƙaton dutse ya tinkaro planet Terra zai zo ya gomsu aka sa rana an dimash a ran da za a tashi kiyama an yi la ya'lamu al-ghaiba illa Allah fatihul gaib guda biyar wanda babu wanda ya san su sai Allah a karecin suratul luqman inna allaha indahu ilmus saa wa yunazzilul ghaiba wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksubu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna allaha alimun khabir abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah ya sha shi daga zakatunmu Allah ka sa wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya ya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu ruwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta komai dacin da Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kuce mata komai dadin da rabbana la tazqulubana ba'id hadithana wa hadina min ladika rahma innaka antal wahhab rabbana inna sami'na munadiyina lil imani aminu bi rabbika wa amanna ربنا فصل لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.